Bayanai dai sun nuna cewa jihar Kano ita ce ta tara a faɗin duniya da ke da yawan al'umma a cikin birane. Yanzu haka muna kan gada ta kantin kwari ne da ke jihar Kano inda mutane ke kai kawo ta ko'ina. Yawwa, ni dai wannan da kalma gaskiya ban ga wani abin mamaki a ce ba, dan an ce Kano ta zo ta tara. Dan ina tsammanin Kano nan gaba ta ɗaya ma za ta iya zuwa. Saboda in kika duba lokacin gammanin da muke da su, yanzu idan kika dau Dala, irin yawan jama'a da Dala suke da ita, ga karamar hukumar birni, ga Gwale, su kansu wannan kawai in aka baki wayannan jama'a ma sun yi sa wata jiha ce ma gaba daya. Abun farin ciki ne dai zan ce, amma alhamdulillah gaskiya Kano Allah ya mana albarka ta abubuwa ta fanni da yawa na haka wannan abun gaskiya ba abun mamaki ba ne, ba abun farin ciki ne mu a gurinmu da alhamdulillah, kuma muna fatan Allah ya sa ba ma ta tara ba ta kasance ta dawo ta ɗaya. Jihar Kano fa cibiya ce ta kasuwanci wacce ta haɗa kowa da kowa, ko da ke ana mata kirari Kano goye ɗan ki goye ɗan bako. Bayan ji daga al'umma, mun garzaya zuwa karamar hukumar Dala domin ji daga shugabanta, kasancewar ita tafi kowace karamar hukuma yawan al'umma. Ina ma mun kara gaba mun kai irin na 5 ko na 6, domin dalili Kano tana da tsawon tarihi tun zamanin da ake cewa na siye da siyarwa na bani in baka, wato trade by barter kenan. Kano take sahun gaba a cikin harkar kasuwanci, abin da ya shafi fata da gyada da kira da noma da makamantansu. To a yanzu alamu sun nuna haka, domin za mu iya cewa ƙidayar da aka yi ta 2006 zamanin gwamnatin Obasanjo kenan, a jihar Kano ita ce take kan gaba, wanda har muka fuskanci kalubale na ƙara daga jihar Lagos. To wannan kaga ya da tabbatar da cewa jihar Kano ta ƙaru haka. Idan aka yi duba da irin sababbin biranen da ake budewa yanzu a jihar Kano, an yi birni a hanyar Ɗanbata wanda ake ce masa Bandarawo, an yi birni a hanyar Kura da akwai Kwankwasiya, akwai Amana City. Idan ka bi hanyar Wudil akwai Jido, filaye ne. Yanzu mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi filaye sun kai kusan 20,000. Akwai wajen Ɗan Zakara, akwai GRA. Wato al'umma suna ta kwaranyowa. Jihar Kano shi yasa yanzu kasanmu ba mu kaɗai muke ci ba, muna ci da jihar Yobe da jihar Borno da Kebbi da Sokoto da Zamfara da Katsina. Dukan wannan wuraren kowanne 'yan gari suna da unguwanninsu. Muna da kasuwanni wanda kasuwanninmu ma ƙanana ne, ba su kai irin kantin kwari ba, ba su kai irin su Kofar Wambai ba. Amma kantin kwarin da take a karamar hukumar Fage, Wambai kuma take cikin karamar hukumar Municipal birni da kewaye kenan, to 80% na zaki ga 'yan kasuwa, zaki ga 'yan karamar hukumar Dala ne. So mun yi dominating a bangaren kasuwanci. Idan kika dawo batun tsangayoyi na karatun Alkurani, zan ga a cikin Kano da ƙwaryar Kano babu wanda yake da tsangayoyi kamar namu. Idan kika dawo bangaren kuma waye da waye akan sha'anin harkar yau da gobe, so muna da fitattun mutane a 'yan kasuwar wanda suka yi fice na fita su kawo kaza da makamantansu.